kai a da Allah dakata miliyan 10 fa ni ba za ka taɓa rena ba. Ina zuwa da Allah mun tiya. Miliyan 10 shegiya ni miliyan 10. Bi saraki na bashi miliyan 10 a banda to balle ni za a rena wayo miliyan 25 kuma a ce za ban 10. Ha ba da Allah wannan wanda kalar renin wayo. Miliyan 10? Kaga da Allah ina zuwa can jima kawai. Ha? Dan yi hakuri fa da Allah. Kin san wallahi wani ne can wanda ya raina mu wato kuɗi ne naira miliyan 25 wai akan ta ne yanzu ake so sai an ban wani miliyan 10 ki ji na raina mu kin ga wallahi ai bon da kai dai hakuri ka karba miliyan 10 to ba wannan abu in na karba kin ga ke ma ko da wata 'yan miliyan 5 sai in baki sai ki dan sai waya ai kar ki damu dan saboda ni kin ga na yi yawon kasashe fa iri na je can to shine za a zo yanzu wannan dress din da zan faɗa miki how much I buy this one from market like saki mamaki ha ai kin gane tun a can kwanan na gano ki shine nake ta sauri kuma sai gashi kon Allah dan abin nan ya garin lafiya kalau kwana biyu lafiya to amma abin da mamaki ya naga kin biyu haka hanya babu mota ko da dan hayar helicopter haka ki dan dauko in zaman kina tafiya a this road is wrong sai kin ba me haka kuma haka da ka haduwa sai zo be kai Allah mun ga makarecin banza makarecin lokacin da kai daga wayan batirin wayan naka ya fadi kana nan kana mun ƙaryan miliyan 25 miliyan 10 zaka bani miliyan 5 in sai waya na gani ai kai a jirgi ka tawo sanne dan biloniya Oh my God.